Hajiya, malama, haba ki kyare ce ana miki magana gaba ɗaya kin kasa tsaya. Yahaya? Yahaya ina mamanka? Tana gida ina yini? Kai ne ka girma haka? Ni wallahi. Ha? Ko baka gane ni bane? Ni ne fa mamaku da nake zuwa idan na zo kai ta kuka sai na sai maka biskit kana yaro. Kai jama'a girman yaro ba wuya. Lafiya kake ta kwala min kira? Wallahi, daman ciyar da kuɗin ki ne. Allah sarki Yahaya har yanzu halinka na kirki yana nan. To na gode, in ka je ka gaishe min da mamaka, ƙawata. Hata ji. Well, ya tare momsi. Hajiya, malama, haba ki kyare ce ana miki magana gaba ɗaya kin kasa tsaya. Yahaya? Yahaya ina mamanka? Tana gida ina yini? Kai ne ka girma haka? Ni wallahi. Ha? Ko baka gane ni bane? Ni ne fa mamaku da nake zuwa idan na zo kai ta kuka sai na sai maka biskit kana yaro. Kai jama'a girman yaro ba wuya. Lafiya kake ta kwala min kira?